wai ni wannan mallan Allah zai rena wa hankali wai ce mun yana ta masa waiwa ci ci wani yaro wai ke ci mun wai ƙarya shi ce wannan yarinya eh kuma na tabbata ƙarya yake yi ki san me zuwa fa ne na tarar da shi yana tsara ta dan iska Alhaji baba aure tsakanin kai da safarawo babu shi ba za a yi ba babu shi babu shi wannan cikon kudin ku tunda kun ce ba kwa so a samu ku ta banki gaskiya ne wannan wato wannan dai yana tsarin aiki kware baba